wato ainihin ku subrubida mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka. Alaikum Malam Sufi. Wa alaikum salam. Yanzu a ce kai ne an baka gwamnan Kaduna a matsayin riko na tsawon shekara ɗaya. Farko me za ka fara yi? Kan warawa, kai ka ji wannan mahaukacin. To wai dai wanda abin da aka bani gwamnan Kaduna a matsayin riko na shekara guda kan ba a yi haɗin da za a yi fara a tattaɓa kullum na waya a duniya a Najeriya. Domin ina faɗa maka na tashi miliyan ɗari kawai ban mawuci. Kacal kawai? To miliyan ɗari na faɗa maka ba wai ba kai ba gaba ɗaya Najeriya ta shi rayuwa. To ai na ga miliyan 100 ko ƴaƴanka bai shi karatun ƴaƴanka ba. Kai baka ji wannan. To kai miliyan 100 kace wai kai ko a duniya ka kusan miliyan 100. A ni ban taba ganin ta ba. To aka baka miliyan 100 aka baka ita. Ta ta iyali na jaro na gaba. Miliyan 100? Kai ka san miliyan 100 ne? A ban san ta ba. A to ai shi yasa kake jin labarin ta. Shi yasa idan na tayi ba zan wuce komai ba sai miliyan 100. Wai kai ka san nawa ne asusun gwamnatin Najeriya ma gaba daya? A gaskiya ban sani ba. To ai ba su miliyan 100 ba, yi zan sace su gaba daya ba kasa da wahala. Wato ainihin ku subrubida mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka.